Iyalan Alhaji Nuhu Ibrahim Kato da na Alhaji Danjuma Muhammad Inuwa suna farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa wurin gagarumin ɗaurin auren 'ya'yansu. Ibrahim IBCO Alhaji Nuhu Ibrahim Kato da amaryarsa Maryam Mami Alhaji Danjuma Muhammad. Auren zai gabata ne kamar haka: ranar 13 ga watan Nuwamba shekara ta 2021, misalin karfe 12 daidai na rana. Wurin ɗaurin auren gidan Alhaji Danjuma Dokalle. Domin ƙarin bayani sai a kira waɗannan lambobi kamar haka: akwai ciman abinci bayan ɗaurin auren. Sanarwa daga Maniru ɗan Hajiya. Allah ya kai mu ya kuma ba da ikon halarta, amin. Yake kira riɗi, na ji labari a baya an kashe fama da magauta da tsukudi da